Wallahi baby, kin sani ai. Allah kai wannan mai yaudarin ni zai yaudara ni kamata kai Da gaske ma wallahi ina ga mai duniya irin bala'in san da nake ba abu wacce nake so in ban nake dan Allah wallahi tallahi ina mai to da za a iya zuwa har kasar yauwa kika ce can ne layin malam jatau din ko tambaye ta nake layin malam haba bibi ka kai namijin tambaya fa kawai nake tsohuwan munafuka tsohuwar kilaki baki da saurayi na kanki ruheman baki da saurayi na kanki sai dai ke wani kawa kin banza bibi ba haka bane haba bibi ki hammata ce daga tambaya haba bibi tambaya fa kawai ruheman baki haba bibi kina kallo na shan nake ta wuce mu ce Kai ka tare